Amin wa alaika salam barka dai. Alhamdulillah. Ya garin? Alhamdulillah. Ya kowa da kowa. Alhamdulillah. Allah mai gida tambaya nake da Allah. Allah ya sa na sani. Allah akwai wani malam Kalu. Okay, malam Kalu? Kasa na ji an ce yana nan to kuma ni an yi mun kwatancan daga titi ni ba sai inda yake ba. Tun sai dai wahayi. Idan kai haka. Ina? Ka miƙe. Ka sha kwanan nan ka bayyana. To za ka miƙe haka. I want problems always. Ka fita nan. Sai ka tsallaka titin za ga wani mai shayi ka ga mai shayi ka tambaye shi ka ce da Allah gidan malam Kalu mai garin targaɗe Allah ya sa da zai nuna ma ai ba boye bane Allah wallahi ba boye a kai baka sani ba amma kai ba ne bismillah bismillah to ai haka la Allah to ai ka san lamarin duniya dankali ne ke in Allah sa in Allah hada ka da na annabi ya go kasuwa ka sani ba a gaskiya ai mu da annabi ai mu da annabi ai don wallahi kadai ne kai ba na gode kai amma kana da kirki fa Hey,